A wannan bidiyon za mu yi bayani ne ci gaban wancan bidiyon da muka yi yadda examiners za su shiga cikin portal su yi uploading ɗin mark ɗin ɗaliban da aka ba su. Ci wancan bidiyon mun yi bayani ne akan yadda team head za su yi creating more examiners account. So idan team head ɗinka ya maka creating ɗin account ɗinka, za a turo maka email. A cikin email ɗin za ka ga password ɗinka da login details ɗinka. Login ID ɗinka shine email address ɗinka, password ɗinka shine phone number ka. Idan ka tashi za ka zo nan wuraren za ka yi clicking za ka sa email address ɗinka da in sa email address ɗinka za ka sa password ɗinka sai ka danna sign in. In ka danna remember me button zai kawo ka nan guraren. Idan ya kawo ka nan guraren, a nan guraren inda aka sa national value shine subject ɗin da za ka yi. Entered score ɗin da aka riga aka shigar, pending wanda ba a riga an shigar ba. Sannan nan ga informations ɗinka nan kai examiner kenan. A nan kuma ƙasa ga assignment ɗinka. Makarantun da team head ɗinka ya ma assigning ɗinsu ka shigar da maki ɗinsu su ne a nan guraren za ka gani. Ga su nan guda 12 ne a wannan, wani za ka guda 3 ne, wani guda 20 da wani abu ne. So a nan guraren za ka gan su list ɗin makarantun da za ka shiga. Kamar na farko za ka shiga enter score. View entered shine idan ka riga ka shigar da score ɗin ɗaliban, to in ka danna view entered za ka ga list ɗin ɗaliban da ka shigar da maki ɗinsu. Ga yanar registration number su da score ɗinsu da grade ɗinsu. Wannan idan ka riga ka shigar kenan. Shine amfanin wancan view entered ɗin. Idan kuma ka danna wannan view pending ɗin, shi kuma list ɗin ɗaliban da baka shigar da nasu bane, kamar wa'inda ba su yi exam ɗin ba, akwai sunansu amma ba su yi exam ɗin ba, to wannan shine list ɗinsu pending scores kenan. Shi kuma entered score shine list ɗin student ɗin da za ka shigar. Ga su nan wa'innan su ne student ɗin da za ka shigar. Yanzu bari in fara shigarwa kamar daga farko sai ku ga yadda yake. Yanzu kamar misali na farkon nan already na riga na gama shigarwa. Idan kai baka shigar da naka ba, za ka danna enter score. Idan ka danna enter score, a nan guraren ga ID number, ga exam number, ga exam. So idan ka tashi za ka duba ID number nan, kamar misali idan ka ɗauko score sheet ɗinka na makarantar GJSS Kugu Zaria, za ka gani akwai exam number wanda ƙarshe ya ƙare da wannan 006 ɗin. 0016 ga shi nan na farko 00016. So za ka duba shi sai ka duba menene total ɗin shi. Total ɗin za ka riƙa sawa a nan guraren. Kamar misali a total ɗin shi wannan ya samu 60 ne, misali ya samu 60 a total ɗin shi sai ka rubuta 60. Wannan shi kuma misali ƙilan ya samu misali 80 ne sai ka rubuta 80. Haka za ka bi dukansu ka rubuta. Idan ka gama rubutawa duka sai ka zo ka danna wannan update ɗin. Idan ka danna update ɗin nan shi kenan zai maka saving ɗinsu, zai sa maka su a can cikin enter score. Already ka riga ka gama shigar da su kenan. In ka danna update ɗin nan zai nuna maka cewa is successful, sannan sai ya shigar da su a can guraren kamar yadda ya nuna anan success scores added successfully, an riga an yi added ɗin scores ɗin. Wa'inda su kuma gashi sun yi exam ɗin amma gashi ba su yi exam ɗin ba amma akwai sunan su, to kaga za ka tsallake su kenan, ba za ka sa musu komai ba. So su za su zauna maka ne a pending. Su kuma wa'inda ba su sa babu exam number su amma sun yi exam ɗin, kaga babu guraren da za ka yi adding ɗinsu. So su ba san inda za ka saka su ba. So a nan kenan, nan shine list ɗin makarantun. Nan enter score idan za ka shigar da score ɗin, nan view pending wa'inda suke pending, nan view entered wa'inda ka riga ka shigar da su. Idan akwai mai tambaya zai iya sa mana tambayar shi a comment section, sannan kar ku manta ku mana subscribing channel ɗinmu.